yanzu ka haƙura da kokinu. A'a ba haƙuri. Saboda me? Saboda ina so. Dan Allah ne ka yi. Duk abin da kake so. Ga ya haƙuri haka ne. Girma ya cin ma. To yau girma zai zauna bacci. To ai Malam sai a ci mai tsarki. A'a duk wanda ka ci inda ya zauna a cikin ka ya biya ma bukata. Allah ne. Bari malam. Ai abin da ana so abin da Allah ya yarda da shi ne ake so a yi. To kuma wannan abu kaddara ne na Allah. Haka ne. Kan Allah ya kawo za a yi a yi. To Allah ya Amma dai ni lokaci yayi. Lokaci yayi. To ya yi mana. Lokacin da ya kamata a ce an fara sallah yayi. To. Kalla haɓaka fa duk ba bakin gashi. A'a yo kuma wannan ai yayin ta ne izo. Gaskiya ne. Kowa da yayinsa. Ya kamata dai wanda ya halice ka. Shi wannan shi ma ya so ba ba. Wale da gaske. Ya so mu Abin da yake akwai kana Ba kai min gaisuwar Yusufa ba. ya mutu. Allah ji. Gani. Ganai. Kuma bayan na je gidansa na. To ai ni ba kai min ba. Ai dan uwana ne musulmi yana sallah. To ai shikenan Allah ji kansa. Amin. Amma Kai dai ba wannan magana ba. Eh. Abin da ya kamu. Haka. Kira zuwa ga addinin Allah. To. Na gadan nan an yi abin da aka yi. To. Kamar yadda gane shi ma ya abin da ya yi Allah ya mai shigowa cikin musulunci ya azalta da wannan musulunci. To kaga da ya'ya da jikoki ai da ana haɗe. Ni dai abu na tukuna. To me kake jira? Gadon gida. Mushe ne ba za ka daina ci ba ko kuma giya ce ba za ka daina sha. Ya zan yi daina shan giya. Ni kuwa ko na yi sallah ba zan bar giya ba. Saboda me? To saboda ina so. To ai gwara Abin da kai kake sallah. so ka ai kaga shine. Ai ni ban taba ganin kana sha ba, ni ban ma yadda kana sha ba. Abin da Allah yake so ka yi. To ai dan kana sauri ne kuma baka samu adindu ba. Dinde matarar giya. Kai da kanka zaka ce lalle wannan ba ma guje ne. Dan Allah ka gaba ƴaƴanka, jikokinka. A'a. Duk fa suna sallah. Kansu suka sa. To kai ma ka sa kan naka ma. To Allah bai nufa mana sa. To Allah ya nufe ka. Ai akwai niyya. Allah ya nufe ka. To In ka niyyata sai Allah ya taimake. niyya tana gun Allah. Yanzu ina goma kanka. Na me? Gunkinka. Me za ka bashi? Me yake so? Za ka bashi zakara. Zakara. Ai mu ya kamata ka ba zakara musulmi. To gunki zai ci da kara ne. Kai dai zaka ci da kara kawai. To in an bashi jini ba zai sha ba? Ba baya shan jini. In ji waye. Dutse kawai kake zuwa jini. To a bani yanka duka. Ai mu bakin ka ne. To ai ba Dan mushen nan baka taɓa ba. Ai taɓa ban san za ku zo ba. Dan mushen nan baka taɓa ba. To ai baka taɓa ci ba. Ban ga ka ci ba. Ka ga